Ayyukan gwamna Obasani a yankunan karamar hukumar Lere sun isa karfafa gwiwa wajen yakin neman zaɓe a wannan shekara ta 2027, kamar yadda shugaban karamar hukumar Lere honorable Jafar Amadu yake bayyanawa. Wannan aiki da kake turo mana ya isa kamfen, ya ishe mu nuna ma mutane wallahi ba zan yi kafara ba. Da ka yadda baka isa ka wuce ka yadda ba sai an daga maka hannu, amma yau mun wuce ka yadda saboda mutanen amana ne, mutanen kirki ne, sun kuma tari kwansu da kwarkwatansu domin su nuna maka cewa sun dawo suna biyayya, suna godiya da wannan hanya da ake musu. Mai girma ba abin da za mu ce, gwamna ba abin da za mu ce maka, sai dai mu ce Allah ya maimaita maka. A nasa bangaren kwamishinan muhalli na jihar Kaduna honorable Abubakar Buba ya bayyana cewa gaba ɗayansu masu ruwa da tsaki a siyasance na karamar hukumar Lere sun fito ne domin duba wannan gagarumin aiki na ci gaba na gina ita wannan hanyar da ta tashi tun daga tashar Kayarda zuwa ɗan Lahaji, ta haɗe da babban titin gwamnatin tarayya na zuwa Kano, sannan da yin godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Obasani na sake farfado da ita wannan hanyar. Sa'annan ita wannan hanyar za ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, domin kaso 80 cikin 100 na al'ummar karamar hukumar Lere manoma ne, musamman ma noman masara, kuma an san inda karamar hukumar take taka rawar gani wajen samar da amfanin gona ko kuma noman masara. Kamar yadda ka gani gaba ɗayanmu kwanmu da ƙwarƙwatanmu gaba ɗaya stakeholders ɗin ƙaramar hukumar Lere mun fito domin yau mu duba aikin da mai girma gwamna yake kuma mai masa godiya. Ƙaramar hukumar Lere ƙaramar hukuma ce ta manoma, fiye da kashi 80 na al'ummanmu manoma ne. Akwai ƙauyuka da suke kan hanya kan wannan hanya fiye da ƙauyuka 12. Idan kuma ka ce za ka buɗe har da na baya, garuruwan nan sun fi guda 20. Al'umman nan da idan suka yi noma fito da amfanin gonansu wahala suke samu, amma wannan hanyar da aka yi muna sa ran insha Allahu rabbi za a samu fito da amfanin gonan mu lafiya lau. Mata idan za su fito zuwa asibiti ko ma zai fito lafiya lau. Yaran mu masu zuwa makarantu za su yi aiki, kowa da yanzu kaga kowa cikin farin ciki. Farfesa Yahaya Sale, wanda shine sakataren hukumar ba da tallafi tare da lamuni na jihar Kaduna a ɓangaren ƙaro ilimi, ya nuna jin daɗinsa da ma jama'ar wannan yanki na ganin gwamnan jihar Kaduna Malam Obasani da ya sake farfado da ita wannan hanya mai ɗumbin tarihi, musamman a fannin cinikayya na saye da sayarwa tun daga nan Najeriya ta arewa zuwa kudancin ƙasar nan. Tun lokacin zamunna fatake na fita daga nan ƙasar, su fito daga ƙasar Kano, tudun wadan ɗan Kadai, daga doguwar giginya, daga wurare daban-daban su tsallaka su wuce Lere, bayan wannan garuruwan da aka ambata, daga Lere su wuce zangon Katab, daga zangon Katab su shiga cikin Abuja, su shiga cikin Mina, su wuce har su tafi kudu, su sayo kaya su sayar. Wannan hanya wani abu ne wanda sanata Obasani ya dawo da ita. Shi ma sarkin Kakunkurama da sauran wasu al'ummomin wannan yanki sun bayyana jin daɗinsu na samar da wannan hanya da aka yi, domin sun ce muhimmancinta zai shafi kowa da kowa ne, sa'annan kuma suna alasan barka. Sai mun tafiya mai nisa kafin yaran mu su samu ilimi, amma ga shi yanzu nesa ta zo kusa, saboda haka muke ma mai girma gwamna Obasani a godiya. Muna godiya, mun tsaya daga nan honorable a duba kundin mu kuma za mu yi ɗari bisa ɗari. Sunana da mu ina taɓa goni. To kana a taba, me za ka ce game da wannan hanya da kuka samu wanda Malam Obasani ke ginawa a nan? Sai mu je mun gode mashi. Na'am. Amma ka ji daɗi da aka yi wannan hanyar? Ina kan ma jin daɗi. To kafin a yi hanyar ya kuke kasancewa? Muna shan wahala mana. Kuna shan wahala? To amma yanzu fa? Mun fara jin daɗi. To wani fata za ku yi shi gwamnan jihar Kaduna? Allah ya ƙara mai lafiya da shi gaba. To alhamdulillah, ni ba abin da zan ce sai godiya ga Allah, godiya ga gwamnatin jami'ar APC, godiya ga mai girma Malam Obasani. Saboda jin daɗin abubuwan more rayuwa da gwamna Obasani yake yi a ƙaramar hukumar Lere, al'ummomin yankuna da dama sun sauya sheka daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
ina shugabanku to a 19 ga watan Julai garin su gau da dogon daji da dogon angorimi wannan gurare yau muna so mu mika muku na goyon baya a cikin jam'iyyar APC. A cikin wannan tafiya akwai mai girma kwamishina, akwai mai girma council chairman, akwai advisors, akwai kuma barare da sauran duka critical stakeholders. Yau mun je mun kaddamar mun gani da ido, ziyara na gani da ido na garin Kayada na hanya sabuwa da za a yi. Kuma yanzu kamar yadda ko kuka haɗa nan haka za mu wuce Sigau, za mu wuce Gure, kuma ganin ku yana da muhimmanci shi yasa muka tsaya. Don Allah muna so mu roƙe ku yi hakuri. Duk aikin da yanzu yake mana nan ya mana aiki kuma Allah ya saka mishi. Saboda haka zabe da zamu yi daga sama har kasa. Babu wanda zai zo ya hudar da ku da wasu mutane da za su hudar da ku. Don haka duk inda gwamnati ta kada to ku kada gurin. Domin shi ne abin da zai kawo mana ci gaba, abin da kuma zai kawo mana haɗin kai. Ina godiya a madadin dukkan bakin da suka zo. Kuma ku sani dan jam'iyya mu a jam'iyya kamar shiga musulunci ne. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya faru a lokacin da muka kai ziyarar gani da ido irin na shaida ayyukan da gwamna Obasani ke yi a yankunan karkara. Sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba daga nan Ma'auni Podcast. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya. Albarka mai kawo